أكشن. السلام عليكم جماعة، ina fatan kuna lafiya. A gona ce ko ban ce ba, na san kun sani. To zan ce ɗin. A mai magana na DC da sharikai, kamar yadda kuka sani. Wannan shi ne YouTube channel dina, wanda duk wanda ya subscribe zai samu duk abubuwan da nake gudanarwa a yanzu da na fara shi. Dan bai daɗe da farawa ba, amma a yanzu haka idan ka hau za ka ga abubuwa da yawa. Kuma waɗannan ɗin abubuwan, kamar in za a fara karatu dole ne za a fara da bismillah. To wannan kamar bismillah ne, dan ban fara ba, yanzu ne zan fara. To kuma wasu za su rinƙa ganin cewar sun ji ni shiru shekaru da dama, wasu suna na daina, wasu suna taurarinsa ya faɗi, wasu dai gashi kowa dai ina faɗar sirransa. To ni kuma na san wanda yake da manzon Allah baya faɗuwa, na san kun sani. To ni a ɓangaren manzon Allah na tsaya, shi isa kuka ji ni haka. Wato abin da yake faruwa, mutane ba su sani ba, muna da matsaloli da dama a cikin harkar industry, wanda mun sha yin maganganu a kansu, akan a kawo gyara a kai, ba a kawo gyara ba. Ba ni kaɗai ba ne, da akwai ‘yan kwana da yawa wanda muka ja baya daga harkar, muka dakata. Dalilin matsalolin da ake suke faruwa a cikin industry, da kuma wasu ayyuka da ake yi wanda bai danganci musulmi mai hankali ya shiga cikin irin wannan abun ba. Na san mutane da yawa suna kallona da mutunci, duk da wasu suna kallona a baibai, dama haka rayuwa take. To wannan dalilan su ne suka sa muka ɗan ja baya, tunda mun yi magana da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkar, kan shawarwarin ya za a yi a ƙullowa harkar a gyara anki. To dalilan waɗannan sai suka sa ni da wasu ‘yan uwana muka ja baya, ba wai don ba ma yi ba. Muka ja baya, muka sa ido, muna kallon me zai faru, muka ci gaba da wasu harkokin namu kafin mu dawo wannan ɗin, zuwa lokacin da za mu dawo mu gani Allah zai yi a kai. To wannan shi ne dalili. Amma yanzu duk wanda yake kuma kula da yake bidiya ta zai rinƙa gani na a fannin yabon manzon Allah, waƙoƙin yabon manzon Allah, zai ga har yanzu nan ina nan. Amma abin da ya shafi industry shi ne sai a zanne kamar bana nan. Ina nan, idan kuka kula za ku ga ai na daɗe bana waƙa, amma da Adamu ya zo ya fi ɗin nas sai ya kawo min aiki, kuma sai ne masa saboda ina da ƙima da daraja a gurina. Na zauna da shi tun tuntuni, yana tare da ni, kuma ya san muhimmanci na. Wannan wani ɓoyayyen magana ce. To sai ne masa aikin, ni masa aikin, kuma sai ya kuma jawo wasu ayyukan kamar daga Allah ne, da wani cimbin Ibro a wanda ne wata waka, so da zugin ƙauna. Na san mutane sun san ta, so da zugin ƙauna ya daɗe ya yana ni gurin bata na, kar ku bar ni mi ban kwana. Kun ji ko? To yanzu da ku nake ba da waccan maganin da kuma ku wasu yana da ku. To rata ku bi wani a cikin wannan YouTube din, za ku ji abubuwa da yawa, kuma za ku ga naku gashi nan yana nan ya dawo. Dama ba ta tiyaye ba, a'a da ya ɗan zauna ne domin a samu daidaituwa tsakanin abin da ya shafi addini na da kuma sana'ata. Wannan shi ne dalilin.